kasantuwar 'ya mace tushe ne na gyaruwar al'umma, muka yi tunanin fitar da shiri kacokam akan sha'anin 'ya'ya mata. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da Waziru Online TV, wanda ya daidai da zamani a cikin shirin mu kula 'ya'ya mata, wanda ni Aishat Kabir Yari ce zan jagoranci shirin. Mukula 'ya'ya mata shiri ne wanda muka fitar domin ilmantar da 'ya'ya mata akan abubuwan da suka shafi sha'anin rayuwarsu, kamar ilimi, lafiya, zamantakewa, illar shaye-shaye, matsalar talla da dai sauransu. A cikin shirin za mu yi duba da illar cuɗanya tsakanin yara mata da maza, tun daga lokacin ƙuruciya har zuwa girmansu, domin kuwa wannan shine ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya. Shirarwan Waziru Online TV na da matuƙar fa'ida ga rayuwarku. Ku biyo mu a cikin wannan shiri a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu. Sai dai kada ku manta a kafar mu ta YouTube ku yi mana subscribe, sannan ku yi comment da kuma like.